taimakawa marayu sardaunan bagadawa taimakawa matasa sardaunan bagadawa taimakawa mata da jari sardaunan bagadawa taimakawa ƴan makaranta sardaunan bagadawa kai hannun lahira yana taimakawa sardaunan bagadawa saboda in an mutu zai ce siyo tukwane kuma ya raba likafin Allah sarki wato magajin kaura shi fa Alhaji Ahmad Sunusi sardaunan bagadawa dan baba mutumin arziki ne duk inda ka zagaya a jihar Kano zaka ji labarin sa ya zagaya shine zuwa gidan marayu ya taimakawa marayu duk inda ake wani bukata masu bukata ta musamman za ka ga Alhaji Ahmad Sunusi dan baba sardaunan bagadawa dan haka magajin kaura abinda nake so da ku shine tunda mu ma Allah ya sa yanzu muna da dan bukata mu garza ya mu je mu samu sardaunan bagadawa mu gaishe shi mu jinjina mai mu gaya mai mu din nan dai muna nan ka shaba na'am sardaunan bagadawa ba he kage ba shi da kanyi dai ga ka cancanta da a taimaka ba aikin shi ne wannan ai duk inda ka zagaya haga shine gatan yan bagadawa gaba daya kai shine gatan talakawan jihar Kano wato Alhaji Ahmad Sunusi sardaunan bagadawa dai da gaskiya har yau ta kasa ma yana yin kokari har makota jika sardaunan bagadawa haburin ba ku labari kwanakin bayan saboda tsaba kyautarsa hannun sa kare wayi kadan da aikin shi sai da aka dai sauri aka saba ya sabu kadan da aikin shi kadan da aikin shi da ko bace yake zaka je na a basu a taimaka musu amma haka ne fahimi a to zuwa zami gaskiya shi da aikin to bara zan dauko abu he na kare su to shi ke he na kare su ba ka shigo ba ma